Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Wannan kamfani Alheri Rice Mill kamfani ne wanda yake gyara shinkafa da sauransu. Ko ku tuntuɓe mu akan wannan lambar waya 08138333074 ko 07083433106. Kamar yadda kuke gani gashi nan aiki a cikin kamfanin nan babu maganar ojoro, distoner, flushing, sorter, duk komai muna da su, ga masu shigo da kayayyaki da sauransu. Aiki idan ka zo ka kawo kaya babu ha'inci, aiki ake tsayawa a yi a ciki tuƙuru. Daga ciki kuma idan ka shigo babu wani guri da za ka taka ƙasa, gaba ɗaya ciki tiles ne. Ni fa daga yau tunda dai Allah ya sa ga wannan kamfani a kusa da gida, babu inda zan kuma kai gyaran shinkafa in dai ba can ba. Alheri Rice Mill, kar ku manta Alheri Rice Mill. Sunan manajan gidan Khalid. Kawo shinkafar ku domin a tace muku ita, a tsaftace muku ita, a sa ta a buhu mai kyau, mai inganci, mai nagarta, ɗinke muku ita, faka muku ita gefe. Ni dai gaskiya daga yau ba zan kuma kai wani kamfani gyara ba in dai ba Alheri Rice Mill ba. Gaskiya nan gashi nan inda tsakuwoyi suke fita da duk wani dai targace gashi nan bayan distoner. Yau kun gani ga tsakuwoyi nan, ga irin baƙaƙen shinkafan nan ma duwa daga ciki. Gaskiya ni ba inda zan kai gyara na in dai kwan ba can ba. Alheri Rice Mill naku ne. Kasance da wannan kamfani a koda yaushe domin siyan nagari, mai da kuɗi gida. Ka sayi kaya mai kyau ba a yi maka aiki mai kyau ba a banza. Nan ga sorter nan ana zuba mata kaya. Gaskiya ne, sabida daɗin aikin ma da sauƙin aikin, ma'aikaci ma bai san ma ya gaji ba, kawai yin aiki yake yi. Gaskiya ne. Yawa nan kuma dust ce da tsakuwoyi. Gashi nan yadda muke gabatar da sikeli kuma 50 kg ake zubawa. 50 kg. Nan ɗan ƙaramin abun awon ne zai shi ma. To ga inda shinkafa take fita nan kuma a sorter. Sharga ta nan. To wai ma ni daga yau idan ban kawo gyara Alheri Rice Mill ba to ina zan kai? Ai kawai idan na sai shinkafa ta zan ɗauke ta cancakat na kai ta Alheri Rice Mill. Haba, ga inna daga kamfani sai tukunya, daga tukunya sai baka, ba ruwana da shan wata wahalar riga. Gaskiya can zan kai gyara na. Nan duk gashi nan an gama sikelin ta 50 kg. Za a ainihin wato ɗinke ta, daga ɗinke ta sai packaging, daga nan kuwa kawai sai tukunya, daga tukunya kuwa sai baka, ba kai babu riga, ba ke babu riga. Uwar gida daman ke ce bora, idan an kawo girki iya daɗinsa mai gida zai ce ba girkin ki bai yi ba. To ni a ganina sai dai idan ba a kawo muku shinkafa ku Alheri Rice Mill ba, amma in dai an kawo mai gida ya ci sai ya manta hula. Ai in dai ya ci to sai ya manta hula. Amarya ko za a kawo mata shinkafa ina ce in dai ba gyaran Alheri Rice Mill ba ne, to a banza a hobi, domin ya ci ko santi ma ba zai yi ba. Wato da na ci shinkafar da aka gyara a Alheri Rice Mill, wayyo, ai in gaya mutum da na ci da safe nake ba ku labari, da na ci da safe wuni na sai dai shan ruwa nake yi. Ai idan abu ya gyaru ka ci to ba ka da matsala, amma dai bai gyaru ba ka ci, wayyo, na tausayawa mutum. To Alheri Rice Mill naku ne kuma namu ne. Ku kasance da wannan gida domin gyara muku shinkafa ta fita shar ba tsakuwa ba baƙi. Wannan before a sa ta a sorter ne, kafin a sa ta a sorter ba. Duba don Allah ka gani da shinkafa take shar malam, ko a haka mutum ya ci.
to aiki ake tsayawa a yi ba ojoro babu wannan. Ku kasance da kamfanin manaja Khalid naku ne.